Salamu alaikum. Alaikum salam rahmatullah. Sai ne Mahmud. Na wayan taki an sa ina sa kokari ba taki. Haba, na ga dai one call yanzu nan. Na shiga in yalo Allah sai na ga one call. Shine nake replying. Shine to ina kokari an sa abin yaki. Oh dear. To ya gajiya. Alhamdulillah ya kuke? Alhamdulillah ya can. Can to lafiya ana dai samun sauki. Kace to kaman abin is not strong enough or is not fast enough or not abin nan not 100%. Not as you or I would like, but of course. But it is inching up. It is abin nan. It is encouraging. To ma da Allah kai mun gaisa. Amin. So a week tomorrow zan zo in Allah ya nufa. To da kyau. Lokacin daure auren ya kusa ne? Ya kusa. A hankali the thing just kamar fast track lokacin yanzu kwanakin mu suna karewa. Mun kusa gama. Haka shi ne. Every morning. Allah ya ji kanmu. Amin Allah ya sa. I said it to you wallahi every morning shi ne. Wallahi. Abun nan ya da akwai any improvement from abin nan suicide bomber na Yola? Suicide bomber. Kasar a Yola yadda an da ake kira it's worse. It's 100 times worse than what you know. Wallahi. Ya abin nan ko baba zai sake zai magana abin nan. Ko ba amfani? No, ba amfani tunda ba a jin maganan kowa. Ai shi ne, well, this is the problem. Ba a jin maganan kowa. Dan abinda San Zango yayi, and then it just passed, and then sai da baba ya sake yi, kuma after a while she can just pass. They just take the same abin. Wallahi wato malami da kari was very precious. Yake yi bayan da za ku yi. Like, bayan da za a yi ne, it's an absolute fixed breakfast. Bayan da za a yi. So you can't stay, you can't go. No. Wallahi. It's tragic. Shine Mongaba zai ce it's a dog breakfast. Haka wata ke aiki it's a pig breakfast. Ya kai na ce ko yanzu ya shige na dog. Ai ya wuce dog breakfast wannan. It's an absolute pig's breakfast wannan. Allah ka kawo ana ta roƙon Allah so ai ta roƙon Allah kawai. Ko yan uwan suka ce suna magana. It just bounces off. It just bounces off. So ina ji sai a ba da ƙarfi wurin driving the base na inda take abubuwan ne. Wanda ake zuwa a ce a kawo kuɗi wa yara ɗin. A yi wannan ɗin. A yi neutralizing nashi watakila. To, akwai so many mutane na kawo lakanoni iri-iri ana yi. Kuma kai magana da ba ka ce masa ya fito da abin nan project na yin wannan ne. From abin nan point of view. From mental point of view. Abin nan a gani ko za a samu. Ni I thought about it. Nace to gara in ce ma ko za ka yi magana. Okay. So bari na kira shi. He's very head up this NIA thing din inda wannan mutum ya je kawai ya jagula abu. Abin nan so abadi ya yi briefing naka? Wa? Shi baba ya yi briefing naka? Kwarai ai mun yi magana da shi. We tried to do damage limitation, but it hasn't worked. I'm sorry to say. So before or after the event?
No, before the event. Oh. Mm. So that would have been abin nan. Yeah, before the event. Ai baba kamar ya fisge gashin shi ya jefa. Yes. Because it's gravely damaging to the security agency. Shi ne. It's a very grave damage. Haka ne. Mm. Abin nan ka sa akwai issue recall akwai samari. Wani mai peji ɗina. Wanda na ba ku littafi shi. Wanda na ba ku littafi da abin nan na PhD ɗin shi. Yana wurin. To, ai abin ya fi ƙarfin su. A wai in kana son inside abin nan. Ka sa a kira shi. To. Sun sani. Sun sani. But there's one frightening thing da ya gaya mini. Yake mutum yana baya mutane da yawa kuɗi. In all spheres of government. That's one thing that frightened me. Yeah. Yake don haka yana zan sami mutane wanda za su tsaya masa. Well, ɗaya dai ka ya fito already abin nan saraki. Yeah. Yana magana. Yana da mai wa'inta. Amma ina ji in kana da time and if you think you need it, sai ka sa a kira shi. Ya gaya maka, you can ask him anything. Ya ji ma a wurin kuma yana displaying. Yeah. Har da wider things. Ai shi yasa ne ce mala bai dauke shi ta kasa din. Haka. Kuma ni ina ji mutane na suke maka aiki ne a irin garuwa na abubuwa. How many have you got? How many people have you got? Nil. To well, gara ai koya wane menene hamda da ke cewa ba wane ko ina ne gara ai ba in directions find directions out. Gara ka sami even in mutane suna aiki a waɗansu sections. Amma because irin wannan you get time of advance in an yi sa'a. Yes. But without it, ba za a yi sa'an ba. This is the thing that occurred to me. Nace zan ma in ce ma if you are minded to sai ka sa abin ya kira shi. Ka zo ka tambaye shi. Menene what is going on? So he's been working there for a long time. Yes. Kuma is very bright. Yes. So ni ina ji kuma zai zama reliable. Yes. From what I know of him. And like I told you, ina research ne yake zuwa New Nigeria ya samu mini information. So tun lokacin. So he really experienced, you know. Yes. Lokacin sai ina abin nan reviewing abin nan book ina. Sai ka ce masa Allah ka je ka nemo mini a ce information akan kaza da kaza. Within 2-3 days sai ka wani abu. Haka Allah sarki. Haka. So I thought da gaya maka wannan. Okay, so I'll try and get hold of you. Yeah, because made waɗansu abubuwa overreactive. Yes. Suru sad ko sukan abin nan. Amma wannan is fast. Haka. So ina ji in dai tana yiwa. Kada kira shi. So. Okay. But I'm really batun na cikin gidan na I just don't know what. Wallahi, Sina Mahmoud, we're at our wit's end. We're at our wit's end. Not to scare you further, or not to worry you further. No. A few days ago, yes, at the dining table, the Abina suicide bomber, yes, went and stood there. Consequently, the man from refused to eat. So,
because abin nan some of the things da ake kawo for him to eat sai a ɗauke a je a ɓoye. Kuma a duka narrating to third parties. No, a sayar musu ma watakila. Wata ma a sayar musu. A rika narrating to third parties. Shi ne yake for a price. This cat will not last. No. So I think you had enough. Sai na zo in Allah ya samu na da rai next week sai na zo. Ba ka fara da wato ka ƙara mai maka abin nan. But the thing is beyond our ken. Muna kallo wallahi is beyond our ken. Da ce ka zo ɗin. To madalla. Ji Amanda we say think of something. Yes. My only consolation is in ana roƙon Allah. Yes. And with in good faith, kuma abin zai yi. In kuma yayi coming contrary to haka Allah ya nufa, kuma haka shine daidai. Yes, exactly. Yes. So sai abin nan sai mun sake magana kenan. To Allah ba ya sa ma asala. Amin.